Malinaro, no. No va a malinar, ni va. Aliaro. Perfect. You should endure business. You come here now. Are you serious? Ha! When I came here, my man, they made business when I came. Yeah, you're more local. Yeah, you're good. Yeah. You're not bad. You're not something called Molo. You're not something. Yeah, Molo, you're not something. I'm going to be a man. But you're not going to be a man. I'm not something. You're not something. Duka sini ya dewa. Fatima iko ni. Duka maso wako sini ya dewa. Asante. Fatima soga. Bourgeois. My favorite, I'm sorry. The Kuba Denki Denki. What is she not seeing as a chatter? Salam. Yeah. You know, I'm going to Buzan Chico. Yeah. Buzan Chico. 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 Hadis mungu. Ina zua. Wanga ba shi ne ha. Ba na nan ne ha wallahi. Wanga sabo mutum ne ban san ta ba. Eh? Ban san ta ba. Wanga kurbur man ke ban san. Ina san mutane su hara mini. Na san. Masu waka na san na tabbaji wakan shi amma ban san sunan shi oh Hamsu Garba ina son tarewa wallahi ana yace mata sarkin waka saboda yare ne tana yi waka I like the voice. I'm serious. Kuma eh abin da yana sauko masu waka Niger duka murin su ba su kuma da juna. Shine yana sauka. Da akwai ma skill daban-daban wako king skill daban-daban. Soga bai kuma da ta national. Shine Ali Akibri. Ali Akibri. Soga sin tradicional kana suna kamar rock ne akwai Yakuba Denki Denki burin su bai kama da kowa Hamsu Garba tana da innata kowa suna da skill daban-daban ina so haka akwai masu rap ma yanzu
like y suscríbete.